ina hukuncin karanta suratul fatiha ga wanda yake a bayan liman? Tabbas dan uwana, wannan bidiyon zai amfane ka tsaya ka ganshi daga farko har ƙarshe game da wasu yan kurakurai da muke yi a cikin sallah. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking. Mun gode. Ina hukuncin karanta suratul fatiha ga wanda yake a bayan liman? Mutumin da yake bayan liman, malamai sun yi maganganu ga su kama haka. Suka ce idan sallah ta kasance wadda liman yake yin karatu a asirce ce, kamar sallah azhar da la'asar da raka'o'i biyu na sallar isha da raka'a ɗaya ta sallar magariba, to a wannan hali tunda har mamu baya jin karatun liman, to abin da yake daidai shine sai ya karanta ainihin mafi karancin suratul fatiha. In kuma ya kara da sura fa bai yi laifi ba, domin wannan ya tabbata ainihin daga sahabbai, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. A sallar da ake sirranta karatu kenan, ko kuma sallar da liman yana bayyana karatu amma saboda muryar liman ta yi ƙasa, ko kuma kai kayi nisa daga liman baka jiyo karatun liman, sai suka ce to mafi karanci sai ka karanta suratul fatiha a sirrance. Kun ji magana ta farko. Magana ta biyu, in ya zama a sallah ce wadda ake bayyana karatu kamar sallah asuba da kuma raka'o'i biyu na sallar isha da makamantan salloli irin su idi da sallar juma'a da makamantansu, a wannan halin malamai sai so kasu biyu. Wasu suka ce sai ka yi shiru tun da kana jin karatun liman. A ƙarƙashin wannan hadisi ya zo daga Abu Dawud a cikin sunan Abi Dawud daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin sahihi ne. Annabi yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake da liman to karatun ainihin liman gare shi karatu ne, kenan liman ya ɗauke mishi. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu fa, idan liman ya gama karatun fatiha sai ya yi shiru, daidai lokacin da ya shiru din nan ku kuma sai ku yi marmaza sai ku karanta suratul fatiha, sannan sai liman sai ya karanta sura. Wannan kuma al-imam al-bukhari ya ruwaito hadisai masu dama a cikin littafin shi al-adab al-mufrad, sai dai kaico dukkan hadisan